Afirka. Botswana ta gudanar da zabenta a ranar 30 ga watan Oktoba shekarar 2024, inda zaben ya kawo ƙarshen mulkin shekaru 50 na Botswana Democratic Party (BDP). Duma Bako na jam'iyyar UDC ya lashe zaben. A yammacin Afirka, Ghana ta yi nata zaben a ranar 7 ga watan Disambar shekarar 2024, inda al'ummar ƙasar suka kayar da jam'iyya mai mulki ta ƙasar, Nana Akufo-Addo, kuma suka zaɓi John Mahama na jam'iyyar NDC, wanda tsohon shugaban ƙasar ne a baya. A dai yammacin nahiyar, a ranar 23 ga watan Maris, al'ummar Senegal suka sallami jam'iyya mai ci APR ta shugaba Macky Sall, kana suka zaɓi Bassirou Diomaye bayan ya fito daga gidan yari, wanda Macky Sall ne ya ɗaure shi. Algeria da ke arewacin nahiyar Afirka ta gudanar da zaɓenta a ranar 7 ga watan Satumbar shekarar 2025, inda shugaba Abdelmadjid Tebboune ya sake lashe zaben a karo na biyu. Mu leƙa gabashin Afirka, Mauritania sun zaɓi nasu shugaban ne a ranar 10 ga watan Nuwambar shekarar 2024, Nabiram Ghulam na jam'iyyar LP daga tsagin hamayya. Hawwa Jamil Adam, Afirka Yau.